Hello, Salisu, yaya? Ina buƙatar ganin ka, Salisu. Eh, akwai matsala. Ina buƙatar taimakon ka. Ka tuna kafin ka ce komai. Ka tuna cewa na taimake ka a baya da yawa. Gaskiya magana nan ba za ta yi wa ba sai mun hadu. Ƙwarai kuwa. Salisu, ina buƙatar taimakon ka. Za ka iya zuwa yanzu. To sai ka zo. Sai an jima. Wai kun san ya kamata a bani lambar yabo ta zama gwarzon miji. Saboda ina tanadarwa matata duk abin da take buƙata. To ina fi ka zama gwarzon miji. Saboda ba wai ina biya ma matata buƙatanta ne kawai ba. Hadda irin abincin da take ci, ina kula da shi. Domin ta samu sinadarai na gina jiki. Kuma ta shayar da 'ya'yanta nono ne kyau. Kai, kai duk fazance kuke. Wa zai ba ku lambar yabo bayan na riga na cinye su duka? Ni fa ina tabbatar da cewa matata tana kula da lafiyarta tun daga lokacin da ta ɗauki ciki har zuwa lokacin haihuwa. To kai in banda abinka, a wannan zamanin akwai wanda baya barin matar shi ta je asibiti gurin awo ne? Me kake faɗa ne? Akwai mana? Akwai waɗanda suke sake matansu saboda tsoron matansu sun kamu da cutar kiɗinewa. Akwai. To aini ina ƙoƙarin tabbatar da cewa matana da yarana. Tun daga watanni shida na haihuwa suna cin abinci mai kyau. A gode. Me kake nufi da yara ƙanana suna cin abinci mai kyau 'yan wata shida da haihuwa? To aini zan baka wannan amsa. Kaga na ɗaya gero. Kaga masara. Kaga kayan marmari. Kaga kayan lambu. Idan ka haɗa su kana ba ɗanka zai ci kuma ya samu lafiya wanda duk wanda ya shigo gidanka zai yi niyyar kawai ya ɗauki yaron saboda yadda ya ga yaron. To kuma yadda muka gode wa Allah. Duk abubuwan nan da na lissafa a ƙauyen nan namu ake samun su ba sai ka je wani waje daban ba. Sa'ad, ai wannan ita ce damar da ni nake tinkafo da ita. Haka kamar mu ɓangarenmu muna kiwon shanu, tumakai, awakai da kaji da dai duk irin sauran dabbobin da suke ɗauke da sinadaran da jikin mutum ke buƙata. Yawwa ɗan gari ta yi batu. Wai Halan, Rashid yana jiran kira ne daga Zainab. Na ga ya koma ɓangare ɗaya ya tattara hankalinsa a kan waya. To wasan ai wannan zance ne na masu mata shi kuma ka san. A to gaskiya. Halisu, abin da Isa nake son ganinka magana ce wacce take tare da mu ta makarar muhimmanci kuma abin sirri ne. Halisu, kaga gurin nan babu bango, babu wani gini, babu wani mutum da ka iya jin mu. Don Allah gaya mun koma menene, na dai mu tsinci. Ka tuna cewa kwanaki na gaya maka na saki matata? Ƙwarai na tuna. To ina so in dawo da ita. Hadda na san dukkan abin da doka ta tanada. Sai wani ya aure ta, in ya sake ta, sannan ni kuma na ka iya dawo da ita wajena. Ƙwarai kuwa. To don Allah Salisu, ka taimaka mu. Yanzu wai me kake bukata ne a takaice? A, Rashid daga Tamatu. Rashid, ba dai abin da nake tunani kake nufi ba. Abin nan da kake tunani shi nake nufi. In auri Zainab? Eh, ƙwarai. In ka aure ta, sai ka sake ta. Ni kuma sai in sake auro ta ta dawo wajena. Gaskiya Rashid, wannan bukatar taka ta yi girma da yawa. Kuma gaskiya ba zan iya ba. Salisu, don Allah ka taimaka min. Kaga kai kaɗai ne abokina da nake da shi. In yi so duk abin da ka kashe a harkar bikin, ni zan biya ka. Rashid, gaskiya na ce ma ba zan iya ba. Ni fa abin da Rashid ya yi ya burge ni, na ji daɗi. Inda kamar me kenan? Ka ɗauko yaron da ya yi daga wurin mai rai, wai mai da shi hannun uwarsa. Ai wannan abu da ya yi nima ya burge ni, kuma abin da ya dace kenan kuma ya kamata. Haka ne, ya yi kyau. Ya ma kamata a ce mun tafa mishi inda yana nan wurin. Abin da ma ya fi ba ni sha'awa, kai yaron wurin mai reno ta ci gaba da shayar da shi. Haka ne, kuma karɓo shin da ya yi
ya mayar wajen uwarsa ba wani abu yake nufi ba baya so a raba yaron da sinadaran da suke cikin nonon uwa ne kuma ba wannan ba nace wai kowa kana samun labari daga dan uwanka gaskiyar lamari yanzu dai ba ni da wani labari amma dai abin da na sani yana can yana kokari amma fa tun ranar da ya kwashi kudin mu ya tafi har iya zuwayar sa ta shi take ni abin da na sani shine ban san Tijjani da wani halin da zai cuci wani ba ni na san duk inda yake ma yanzu yana kokarin da zai dawo garin nan ne ya kira kowa da kowa kowa ya san matsayin sa kuma magana akan gina jiki ya kamata ne mu ilmantar da matan mu da kuma ƴaƴan mu mata akan cewa ya kamata su dinga taimakon macen da take shayarwa da ayyukan gida shi ya dace kware kuwa wannan sahihin zance ne ina tare da kai sa Hello Awal. To Allah an kaga ma ina son ganin ka. Ina ka ina ai ban iya hankuri. Wannan ai an mai son kamar wawa kenan. Alaji, ina wani? Eh lafiya lo sani lafiya lo fa alhamdulillah lafiya lo tashi tsaye tashi tsaye tashi tsaye ne da ranan eh dole ne ka sani ban ce ka sanya dukiya ta a harkan kasuwanci ba tare da na bi kididdiga ba don gudun kada ta halaka gaskiya na shaide ka da haka na'am to tunda haka ne ina tabbatarwa maka na yi iya binciken da nake akan dan uwan nan na Sahad yaudara ce ya shirya muna ya damfare mu ne kawai Dobin naje duk inda yake kabar akwai filayen da zai saida mana ba wani fili da zai saida muna To amma Alhaji in haka ne gaskiya yana da kyau mai gaggawan zuwa mu karbe kudaden mu karya gudu ya bar garin nan Sani Na'am Alhaji Kai na ba kudi na Ba wanda na ba kudi ba wanda zai dawo mun da kudi in ba kai ba Ina son ka san wannan Da wani Tijjani wani wane ne wani Musa da kallamu ban ba kowa kudi ba hatta wanda nace ka nemo kai na ba zabi ka nemo amintaccen ka kai kaje ka nemo kai na ba kudi kai ka bayar kai ka san hanyar da zaka bi ka karbo min kudi na awal kaga wannan shine matsalata kuma na san awal zaka taimaka mu Rashid ka san ina ganin girman ka a matsayin ka na abokina ina haka ne na taba yin wani abu da zai cutar da kai baka taba ba to me yasa kake so kawai gaza mini al'amura Rashid kai mahaintin mutum ne shi yasa ka kawo ni nan saboda ka jefa ni cikin matsala ha ba awal ya zan jefa ka cikin matsala zan dauki nauyin hidimar bikin duk abin da ka kashe idan abin da kake nufi kenan Rashidu? Na'am. Kako iya noma. Bismillah. Bismillah. Ina ba a cikin wani kyakkyawan yanayi nake ba Sahad. Wani noma zan iya. Me yasa baka cikin kyakkyawan yanayi? Kai da ba wani iya taimako za ka yi min ba. Wani rance kake nema kuma in maka. Ni fa abin da yake ka'ida na gaya maka. Amma wai baka ma san cewa da muka zauna zaman cin abinci kai akai ta yabo a wajen ba? Eh lalle na yadda baka cikin yanayi mai kyau. Wace hayaniya nake ji a kofar gida? Haka fa. Ha amma an yi lafiya kuwa.
Don Allah ku ya hakuri. Sahab kanin ka yazo bare. Hasan da haka. Kuma sannan tun ranar da ya fadar mu. To an buga wasa. Kawai abin ya tsaya ba zai yi ka ce ba sai inda ya saurare ni. Kawai ka fito mun. A'a na ce ku saurare ni. Ba zai yi ka ce ba. Ani wani. Shine suka tattaro suka zo waje na yanzu sai Allah ya kawo ku mun same shi a bakin boda da kudi masu magudin kudi masu yawa da kuma hotunan mutane to nasu ne ranka dade kudin su ne kudaden su ne kudaka ta kudaka ta to yayi kudaka ta kowa ya koma gida tunda mun samu kudin da passport naku za a biya ku kudin ku kowa ya koma gida Vou fazer uma coisa em bambu.